duniya da nuna musu girman manzansa. Allah ka kawo kuɗin da za mu haukata duniya da nuna musu girman manzansa. Allah kakka ba mu a zuciyar mu ka ba mu a hannun mu. Allah kakka ba mu a zuciyar mu ka ba mu a hannun mu. Allah ka yassare mana kyauta, ka yassare mana bayarwa. Allah ka